yanda ake trading in binary option based on price action a nan. Idan market ya kasa na samu rejection na tafi da bias a nan saboda market dina ya zo min key level, sannan market yana kokarin juya, market ya zo bai karasa key level ba, sannan na sama hammer bayan market ya juya daga wannan support din farko resistance bai karasa ba, sai na samu gap down kaɗan sai sa tafi da bias saboda lokacin da market ya gap down da strong candle kuma market bai karasa key level ba, to this candle din yana iya karasa ko ya breaking din shi. Ga yanda bias ke pushing nashi da karfi. Sannan duk wanda ke so ya join din mu a Telegram, akwai link a bio na, idan ka shiga zai kai ka Telegram channel din mu direct. Sannan duk wanda yake son amfani da wannan broker, idan ya register da link dina zai samu 200% bonus, ma'ana idan ya sa $50 zai samu $150 wanda zai trading da shi. Sannan idan kana so ka ringa trading based on price action kamar yadda muke yi, akwai Hausa trading course mu, shi ma ka iya samu link din yana bio. Shi nan kun ga yadda market ya yi strong candle a nan, shi nan wannan ya ba mu so a ga okay. A nan zan tafi da bias after this candle. Idan na samu rejection, okay, price reject, na tafi da bias a nan saboda kun ga market dina yana uptrend. Bayan an samu breakout, market ya retrace, market ya taho da momentum, na samu hammer, sannan na sama wannan dojin. Wannan week din yana nuna bayan pressure ne, sai yasa da naga market ya kasa na samu rejection a daidai key level din da market ya breaking bayan wannan retracement ne, shi yasa na tafi da bias. So wani mu jira mu ga me market zai a nan. Sannan duk wanda yake so ya dinga trading based on price action kamar yadda muke yi, akwai Hausa trading course mu, shi link din yana bio na. Idan ka shiga za ka ga Hausa trading course mu na price action kamar yadda muke yi trading da shi. Kun ga yadda market bias ke pushing nashi da karfi saboda wannan setup din da muka samu. Shi wannan har ya bamu riba. A nan zan tafi da bias bayan na samu rejection. Market dina ya zo min da momentum, ya break min resistance level. Bari ku gani ga resistance level dina a nan wajen haka, sai market ya zo min da momentum, sai ya breaking min key level din bayan na samu strong candle. Inverted hammer ne candle ya yi breaking din high din inverted hammer, ya breaking din key level din. Dan na jira market ya dawo min key level din, na samu rejection, sai na tafi da bias. Kun ga yanda bias ke pushing daga key level din saboda wannan momentum din, kuma price ya breaking din key level din, ya sa ta fara bias. Kun ga at minute yanda bias ke pushing din shi da karfi. Shi ne wannan ya ba mu riba. So aka ake trading based on price.